hukumar lafiya ta duniya ta yi kiran a samu zaman lafiya a Ukraine daidai lokacin da Rasha ta ce a shirye take a ci gaba da gwabza yaki a Ukraine din. Rikici ya barke a kusa da birnin Goma da ke gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. A Najeriya, hukumar EFCC ta kama Rochas Okorocha, tsohon gwamnan Imo kuma dan takarar shugaban kasa a jam'iyyar APC mai mulki. Muna tafi da karin bayani. Bayanai daga Najeriya na cewa an yi jana'izar mutanen da ake zargin 'yan Boko Haram sun kashe a garin Ran da ke jihar Borno. Mutanen da suka ce sun rasu akwai wanda dai 35 ne, sannan kuma su ce 36 sauran gaba ɗaya ɗaɗɗaure su aka yi suka ce suka ɗaɗɗaure su duk suka harbe su. Muna tafa da duka waɗannan rahotannin da ma wasu bayanan bayan mun sha labaran duniya tare da Aisha Sharif Baffa daga ofishinmu na Abuja. Fadar gwamnatin Rasha ta ce kasar a shirye take ta tsawaita yakin da take a Ukraine a yayin da sojojin take ci gaba da samun nasara a gabashin kasar. Ministan tsaron Rasha Sergei Shogun ya ce za su ci gaba da kai hare-hare har sai sun cimma manufofinsu ba tare da bayyana su ba. Tun bayan da aka fatattaki dakarun Rashin daga arewacin Ukraine, sojojinta suka mayar da hankali a yankin Donbass, abin da ya janyo ministan harkokin wajen Ukraine Dmytro Kuleba ya kira matakin Rashin da rashin imanin da ya jima bai ga irinsa ba tun lokacin yakin duniya na biyu. Prime Minister Poland ya zargi Rasha da kokarin amfani da abincin da Ukraine ke samarwa a matsayin makamin yaki don janyo matsalar karancin abincin da za ta fi shafar arewacin Afirka. Mateusz Morawiecki ya danganta wannan mataki na Rasha da abin da tsohon shugaban tarayyar Soviet Joseph Stalin ya yi a Ukraine a shekarun 1930 lokacin da miliyoyin mutane suka rika mutuwa saboda yunwa. Mamayar da Rashin ta yi a Ukraine da kuma toshe tashoshin jiragen ruwanta sun haifar da tashin farashin hatsi da man girki da man fetur da kuma takin zamani. Tuni shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa wannan mataki na Rasha zai jefa kusan mutum miliyan 400 waɗanda suka dogara da abincin Ukraine cikin garari. Shugaban hukumar lafiya ta duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya yi kiran da a samu zaman lafiya a Ukraine a wani jawabi da ya yi mai so sarai albarkacin soma sabon wa'adin shekara 5 akan mukaminsa. An zaɓi Dr. Tedros ba tare da hamayya ba don ƙara shekara 5 akan mukamin. Da yake zub da hawaye a yayin jawabin nasa, ya yi magana akan irin abubuwan da ya fuskanta a lokacin yana yaro saboda yakin da aka yi a ƙasarsa wato Habasha. Ya ce babu abin da ya fi zaman lafiya daɗi a duniya. Shugaban hukumar lafiya wanda shine na farko daga Afirka da ya rike irin wannan mukamin ya yi tabbata shi akan irin halin da aka shiga a yayin da aka yi tsaka da annobar corona. Daga nan ya yaba hukumarsa a tare da godewa dukkan ma'aikatan da ke karkashinta saboda jajircewarsu akan dukkan ayyuka. On January 2nd, they verified that it's a new disease. Ya ce a ranar 2 ga watan Janairu aka tabbatar da cewa corona sabuwar cuta ce. Sannan daga nan ne aka sanar da sauran kasashe tare da gudanar da abubuwa da dama. Dalilin da yasa nake baku wannan labari shine hukumar mu na cike da ma'aikata waɗanda suka san aikin su kuma suke yin sa yadda ya kamata. To amma ya ce akwai darussan da ya kamata a ce an koya musamman ma akan batun yaƙi da annobar coronar. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rikici ya barke a kusa da birnin Goma da ke gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Lamarin ya faru ne kwana guda bayan Rwanda ta zargi jami'an Congo da yin lugudan wuta a iyakarta. Mazauna yankin arewacin Goma sun ce sun ji karar abubuwa da safiyar yau Talata. Wani jagoran kungiyar farar hula ya ce an kai hari kan sojojin Congo inda mazauna ƙauyukan yankin suka tsallaka zuwa iyakar Rwanda. Tuni wani magajin gari ya ɗora alhakin kai harin akan 'yan tawan M23 wanda gwamnatin Congo ta ce suna samun goyon bayan Rwanda. Gwamnatin Pakistan za ta tura dubban 'yan sanda bayan dakatar da zanga-zangar da hambararren firaministan ƙasar Imran Khan ya kira. An tsaurara matakan tsaro a babban birnin ƙasar Islamabad domin kare wurare da manyan gine-ginen gwamnati.
Ministan harkokin cikin gida na kasar Rana Sanullah ya ce ba zai bari magoya bayan Mr. Khan su yada tashin hankali a kasar ba. Mr. Khan, ousted last month from the Prime Minister's office, is demanding the dissolution of... Wakilin BBC ya ce Mr. Khan, wanda aka hambar da mukamin Prime Minister sa a watan da ya gabata, na bukata a rusa majalisar dokokin kasar tare da kiran da a gudanar da sabon zaɓe. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. A gaida Aisha Sharif Baffa da labaran duniyar. Yanzu kuma sai rahotanni. Manyan jami'an Rasha sun ce kasar a shirye take a ci gaba da gwabza yaki a Ukraine yayin da sojojin Rashar ke ci gaba da nasarar nausawa gabashin Ukraine. Ministan tsaron Rashar ya ce za a ci gaba da yakin har sai sun cimma kudurinsu akan Ukraine din. Wani na hannun daman shugaba Putin kuma sakataren kwamitin tsaron Rasha Nikolai Patrushev ya ce Rasha ba ta gaggawar cika wa'adi. Ga rahoton Bilkisu Babangida. Watanni uku da fara yakin nata, Rasha na ci gaba da lugudan wuta a yankin Donbas na gabashin Ukraine, tsohon yankinta mai masana'antu da yawan al'ummarta masu magana da harshen Rasha. Ta mai da hankali musamman kan kwace waɗannan yankuna na Lugansk da bata samu ƙarfin iko a kansu ba. A faifan bidiyon ma'aikatar harkokin tsaron Rasha, ministan tsaro Sergei Shoigu ya ce an tsagaita kai hare-haren amma kuma za a ci gaba da kaiwa. An tsagaita wuta tare da buɗe hanyoyin jinƙai don baiwa mazauna yankunan damar su fice daga wuraren da aka yi wa kofar rago. Ko shakka babu wannan ya tsawaita kai hare-haren, amma an yi hakan ne da gangan don kaucewa jikkata fararen hula ko halaka su. Za mu ci gaba da ayyukan soji har sai duka burin da muke da shi ya cika, duk kuwa da irin taimakon da kasashen yamma ke yi wa gwamnatin Kyiv da kuma matsin lambar takunkuman. An sake dawo da harkokin sufurin jiragen ƙasa na cikin birni a ɗaya yankin da hare-haren Rasha kaɗan ne suka shafa, wato birnin Kharkiv da ke arewa maso gabashin ƙasar. Mahukuntan na ƙoƙarin jan hankulan mutane da suka shafe tsawon watanni suna amfani da tashoshin jiragen ƙasar a matsayin wuraren fakewa daga hare-haren bam da su fice, amma har yanzu suna tsoron komawa gidajensu. Dakarun ƙasar Rasha na ƙoƙarin yi wa birane biyu da ke kusa da juna ƙawanya a can, wato Severodonetsk da Lysychansk, waɗanda duka biyun aka yi wa mummunan ɓarin wuta. Rundunar sojin Ukraine na cikin shirin kota kwana na tabbatar da ganin ta haifar da tafiyar hawainiya wa nausowar da Rasha ke yi, amma kuma shugaba Zelensky ya yi gargaɗi game da makonni masu wahala da ke tafe. A halin da ake ciki, Firaministan ƙasar Poland Mateusz Morawiecki ya kuma gargaɗi ƙasashe aminan Ukraine cewa dole su ɗora ɗamarar yaƙi mai tsawon lokaci. Rahoton Bilkisu Babangida kenan. To a Najeriya jama'a na ta tserewa daga wasu garuruwa tara na yankin karamar hukumar Jibiya ta jihar Katsina. Bayan wani harin bazata da 'yan bindiga suka kai garin Gakurdi a safiyar yau, inda suka halaka mutum akalla 12. Kwamishinan 'yan sanda na jihar ta Katsina da tawagarsa sun kai ziyara garin danganewa idan su abin da ya auku, kuma sun bayar da tabbacin samar da matakan tsaro da za su kai ga kawo ƙarshen hare-haren a yankin. Daga Abuja, Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya aiko mana wannan rahoto. Yanzu haka dai garin Gakurdi da sauran garuruwa 8 na masarautar Daddara a yankin karamar hukumar Jibiya ta jihar Katsina suna ta rairayewa sakamakon tserewar da jama'ar suke ta yi a yammacin yau. Ga kuma ta bakin wani dattijo mutumin garin Gakurdin wanda ya ce iyalinsa sun yi gaba, shi kuma muka riske shi ta waya yana kan hanya. Yanzu garin Gakurdi na ga akalla kishi 8 cikin 10 ya bar garin nan. Yanzu nan ga waro da gahuka da sauran dai garuruwan da ke nan mata ta iya kawai ƙasa ake malam abun bakin ciki, mutane na ta kuka, wallahi yara na ta kuka malam, wani an kashe wanda aka kashe musu uba suna cewa baban mu dole kai kuka. A don da zai garin Gakurdi sai ku kama ran ga indiya da imani. To kai a wani hali kake ciki yanzu? Muna nan bakin hanya a ta ito ga kuntun da bugaji. Tafiya za mu yi malam. Ai dole bayan za a yi tunda sun ce za su dawo garin nan. To amma an ce ai akwai jami'an tsaro da aka girke. Jami'an tsaro, kwamishina da ke ciyaman na Jibiya Local Government suna tahiya kawai wa'annan jami'an tsaro duk suka tahiya su. To ya kai kuka tabbatar da tafiyar su kawai suka yi? Lokaci ne na waya yanzu tabbasan tafi gaskiya. Wani zai ce tsorata kawai kuka yi ba wai barin garin jami'an tsaron suka yi ba. A'a ina ba magana tsorata, tsakani Allah duk sun tafi.
Tun da sanyin safiyar yau ne dai 'yan bindiga suka kai wa garin na Gakurdi harin bazata a cewar wani mutumin garin. Mutane sukan hana idan su bacci don su kare kansu. To wannan karan sai suka mamu mutane suka zo da safe wajen karfe 7 zuwa 8 suka shigo garin suka ta harbi kan mai uwa da babi. To wani irin ta'adi maharan suka yi? Mutum 13 da suka kashe a takaice, babu wanda suka ji rauni ko abin da suka ɗauka garin kuma ba wanda suka ce da shi. Dama kukan fuskanci wannan matsala ta harharen 'yan bindiga? Kwarai da gaske muka fuskanta sosai da sosai. Kusan cikin kasai cikin masarautar Daddara Jibiya Local Government. To matakan tsaro fa? Kullum muna kokarin dai mu sanar da jami'an tsaro. To sai dai lokaci suke ɗauka kalilan wanda za su iya aiwatar da abin da za su yi. Lokacin da jami'an tsaro za su rugo ko daga Katsina ko daga Jibiya yawanci duk an yi abin an gama barayin sun gudu. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Katsina SP Gamba Isa ya ce kwamishinan 'yan sandan jihar ya ziyarci garin na Gakurdi da tawagarsa a yau da rana. Mun tarar da su cikin alheri cikin jimame, wasu suna kuka abin tausayi. Sai mutum ya je garin zai ga a yanayin da suke ciki. Akalla daga garin Katsina za ka yi tafiya kusan ta awa 1 kamun ka je garin Gakurdi saboda wuri ne da ke cikin daji, kuma saboda rashin kyan hanya da kwazazzabu da koramu waɗanda yake in an kawo ruwa ma ba na tunanin cewa jami'an tsaro za su iya kai wa wannan mutanen waɗannan wurare ɗauki. Sun yi nisa sosai da inda idan aka ce akwai wani abu wanda yake za a kawo ɗauki sai dai ko ta jirgin sama. To wani irin ta'adi kuka tarar maharan sun yi a garin? Mun tarar da gawawwaki 12 na mutane waɗannan barayi suka kashe. Wane mataki ake bi don kawo ƙarshen hakan? Kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina dandana ya ba da umarni cewa lallai a kawo jami'an tsaro domin mutanen wannan yanki su samu sa'ida. Bayanai daga yankin karamar hukumar ta Jibiya a jihar Katsina dai sun ce akwai kimanin garuruwa 200 da ke fuskantar barazanar tsaro kuma suke matukar buƙatar a jibge musu sojoji da 'yan sanda don samar da tsaron da ya kamata. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.